بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أن وَلَوْ مَا آتَيْنَاهُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء جبار تفسير القرآن ميجرما دعوانا بابا مسلا شيء جمعة نا عمر أن كتاب وندك أنا هر كتر كونجير إزالة كسابا كيريا أتاكو babban birnin tarayya Abuja a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau shekara 1443. Lissafin Nasara ƴan mission, yau muna shekara ta, yau muna 14 ga watan hudu shekara ta 2022. Gudumuwar marayu. Umar Bashir, Umar Bashir ya aiko marayu gudumuwa ta tsabar kudi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya waduke sa albarka, Allah ya tsare shi da mugun ji da mugu gani da baka kaddara, Allah ya wuzuri'a sa albarka. Idan yana da iyaye, Allah ya musu albarka, in sun riga mu Allah ka rulube su da rahama. Akwai Abdullahi Mahmud. Abdullahi Mahmud ya aikowa marayu da gudunmuwa ta naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka duke sa albarka, ya Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Hanyar da ya samu, Allah ka kara buɗa masa na kofofi na halal, Allah ka tsare shi daga kowace irin fitina da bala'i. Akwai Murjanatu Idris. Murjanatu Idris ta aiko marayu gudunmuwar kudi naira 72,000. Allah ka saka wa Murjanatu Idris da alkhairi, kayi wa zuri'arta albarka, in tana da miji Allah ka masa albarka, idan babu miji Allah ka bata mai albarka. Duk abinda take tsoro duniya da lahira, Allah ya tsare ta, Allah ya mata tukunci da aljanna Firdaus ranar tashin alkiyama. Abubakar Abdullahi Sa'ad ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 70,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka duke sa albarka, Allah ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Akwai Hajiya Hawakulu. Hawakulu ta aiko marayu da gudunmuwar kudi naira 50,000. Allah ka saka wa Hajiya Hawakulu da alkhairi,
kai wa dukiyar ta albarka kai zuriya ta albarka ya Allah mu da ita ka zo samu da shiga aljanna firdaus ranar tashin alkiyama akwai Aisha Jibrin Ibrahim da madaki Abdulsalam Muhammad da Umaru Shehu da Abubakar Bala Muhammad da Usman Abubakar da Muhammad Rilwan Tanko da Aishatu Dada da Asma'u Yahaya su takwas waɗannan bayin Allah da na ambaci sunansu su takwas kowa a cikin su ya ko ta aiko marayu da gudunmuwar kudi naira 20,000 sun hada wa marayu gudunmuwar kudi naira 160,000 Allah ka saka musu da alkhairi Allah ka wadukiyar su albarka ya Allah ka tattara su duka ka zuba aljanna firdausi mu da su ka azurta mu da kwaftaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damoyi da ake da su Allah yayi bukatu na alkhairi Allah ya biya wasu bayin Allah su 22 sun aika marayu gudunmuwar naira 10,000 sun ba marayu gudunmuwar naira 220,000 Allah ka wadukiyar su albarka kai wazuri a su albarka ya Allah duk inda suke kasan su ka tsare su daga dukkan abin da suke tsoro ya Allah duk inda suke kasan su ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira wasu bayin Allah su 321 sun aika marayu da 22 wasu bayin Allah su 32 ba 300 ba su 32 sun aika marayu gudunmuwar naira 5,500 kowanne sun aika marayu gudunmuwar kudi naira 160,000 Allah ka saka musu da alkhairi Allah ka wadukiye su albarka Allah ka azurta mu da su da makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a firdaus ranar tashin alkiyama sai wasu bayin Allah sun aikowa marayu gudunmuwa ta naira 4,000 har zuwa waɗanda suka bada naira 500 a cikin su gaba ɗayan su sun hada wa marayu gudunmuwa ta naira 269,000 Allah ka wadukiye su albarka kai warayuwar su albarka da inda suke waɗannan bayin Allah Allah ka san su ya Allah bukatun su na duniya da lahira ka biya musu in suna da iyaye ka iyayen su albarka in suna da yaya ka yi ma yayan albarka ka azurta su da yaya waɗanda za su taimaki al'umma su taimaki addinin musulunci to daga nan akwai mutanen masallaci da ke miƙo gudunmuwa sun ba da gudunmuwa ta naira 41,420 Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira Allah ya sa sanda yayansu za su marayu Allah ya kula da yayan gudunmuwar da aka tara wa marayu a yau an tara wa marayu gudunmuwar naira 1,242,000 da naira 420,000 Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi ya Allah ka tsare mu daga dukkan fitintunu ya Allah ka nuna mana makwabtaka da manzon Allah ranar tashin alkiyama aljanna firdausi Allah ka sa mu sha ruwan alkausara wuri ɗaya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku ci gaba da taimakawa marayu Allah zai yi dukiyar ku albarka marayu nan suna nan ana ta tantancewa bara aka duna marayu da muka taimakawa maraya 70,000 maraya ɗaya har maraya 70,000 ba za ka gane akwai marayu a ƙasar nan ba sai ka fara project na tallafawa marayu a lokacin ne za ka gane cewa lalle ƙasar cike take da marayu ba a sani ba wayannan marayu idan aka basu ba a tallafa musu Allah zai ƙara fushi da al'umma idan aka tausaya musu Allah sai ji tausayin al'umma ya sauko mana da rahamarsa Allah ka sauko mana da rahamarka account din marayu account name Jibius Orphans and Less Privileged Foundation Abuja banki shine Jais Bank lambar account 000 455 3753 000 455 3753 4553 5357 3 Allah ya baku ikon tallafa wa marayu akwai abin da ya faru a Adamawa wata shekara da muka yi neman gudunmuwar marayu shugaba ya bada kudade masu yawa aka wa order kaya daga Saudiya kaya na company designers masu tsada
wanda shugaba ya bayar order kayan shine Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, secretary na education da kungiya. Kowace riga dai da wando an kaji dubu nawa aka sai abin zai baka mamaki. Nace shugaba wannan kudin da ka kashe da anan Najeriya muka sai kayan, zamu sai kayan da ninka wannan marayu ninki mu wayannan su samu. Shugaba ya ce secretary gaskiya ka faɗa, amma ka san me yasa ne haka? Nace a yace ina tafiya na je Saudiya ko na je Dubai ko na je Ingila ko na je wani wuri, nakan sai wa ƴaƴana irin wayannan kayan masu tsada su saka. Ina jin kunya in je gaban Allah, Allah ya ga ƴaƴana kawai da taba sayawa, ban taba sayawa maraya ba. Shugaba ya ce shi yasa nace duk tsadar su a sayo, maraya shi ma ya dana na kubuta a wajen Allah, Allah ya ga abinda ne wa ƴaƴana marayu ma na taba yi musu. To sai ga abin ya bada wata natija da ta babu mamaki. Ranar sallah irin wayannan marayu sun sako irin wayannan kaya masu tsada, sai suka hadu da wani yaro dan uwansu wanda shi ba maraya bane. Yaron ya ga kayan da marayu suka saka yafi nasa tsada, yafi nasa kyau. Wai dinka muku kaya masu kyau haka? Yaron suka ce mu marayu ne, ƙungiyar Izala ce ta ɗinka mana. Ku marayu ne kamar ya? Suka ce babanmu ya mutu, shi ne Izala ta ɗinka mana. Ya ce Izala ta ɗinka muku saboda babanku ya mutu? Suka ce ƙwarai. Ya ce to Allah ya sa ni ma kamin baɗi baban nawa ya mutu, kaga Izala sai ta ɗinka. Yaro ƙarami bai san hatsarin mutuwar uba ba, bai san hatsarin mutuwar uba ba. To amma dai a cikin magana ta su akwai abin da ya burge ni. Yau ga mai uba yana sha'awar maraya saboda an taimaki maraya, wannan abin farin ciki ne. Allah ka gafarta mana. Allah rama idan muka kwana. Idan za ka riƙe musulunci, ka riƙe musulunci da gaske. Ba a musulunci da wasa. Ka riƙe musulunci da gaske. Kar kai da ka zama wai kai musulmi ne na zamani. Kun san musulmi ɗan zamani, wai shi abin kunya ne ya riƙe musuluncin gam-gam, saboda yana so waɗanda ba musulmai ba su ma su yarda da shi. Waɗanda ba musulmai ba su ma su yarda da shi. Saboda haka bari ya sassauto wadulau tudhinu fayudhinuna kenan. Ba a yarda kai sassauci da addininka saboda wani na yin addinin shi ba. Abinda ake so ka riƙe addininka gam-gam, yadda wanda bai musulunci ma zai yi sha'awan yadda ka riƙe addinin, har shi ma ya shigo cikin addini. Amma idan yanzu ma baya musulunci, kai kana musulunci amma ya ga kun yi kama, kun yi me? Kun yi kama. Ai ba sai an faɗa maka cewa ba musulunci kake yi ba, ba sai an gaya maka wannan ba. Allah ya ce walladhina yumassikuna bil kitabi, waɗannan da suka riƙe littafi gam-gam. Ana magana a cikin Yahudawa akwai waɗanda suka riƙe littafin At-Taura gam-gam, suna ɗabba ƙashe da yake. To haka ake so ko ma fiye da haka, ka riƙe littafin Al-Qur'ani mai girma ka ɗabba ƙashi daram. Duk lokacin da kace kana neman yardar mutane, wannan yasa kai da ka ɓata da Allah, to za ka yi 2-0. Daga ƙarshe mutanen za ka ɓata da su, Allah kuma ka daɗe da ɓatawa da shi. Allah ka gafarta mana. Kar ku yarda ku dinga ɓoye identity na ku na musulmai don kuna office ko kuna ma'aikata ko kuna wani wuri. Identity naka na kai musulmi ne ya zama yana nan. Ana kiran sallah, duk abin da kake ka bari ka tafi ka je kai me? Ka je kai sallah. Wannan shi zai nuna wa duniya cewa kai menene? Kai musulmi ne. Akwai wani taro da aka yi a Gombe, taro na irin na
cibiyoyi da ke koyar da kasuwanci suna dan tallafawa masu ƙananan sana'o'i su suka shirye seminar daga nan Abuja suka je wallahi shugabannin ba musulmai bane ana yin cikin seminar sai ladan ya kira sallah azhar yayi yana kwala kiran sallah dama hollin yawanci duk musulmi ne a ciki kawai sai aka ga kowani musulmi ya tashi ya kama hanya ya fita ya je ya nemi buta yayi me yayi alwala ya je ya sallah dole aka dakatar da semina suka yi sallah suka dawo aka ci gaba lokacin sallar la'asar yana yi kamin a kira sallah aka bada sanarwa jama'a idan lokacin asir prayer yayi karfe nawa ake aka ce karfe kaza aka ce to tun karfe kazan saura minti kaza zamu dakatar da semina kowa ya je ya sallah sai an yi sallah an dawo karfe kaza za a ci gaba da lokacin sallah azhar ba ware lokacin sallah ba amma da aka ga musulmai ne sun dauki sallah da muhimmanci da la'asar ta zo an ware lokacin sallah ko ba ware lokacin sallah ba an ware lokacin sallah bayan an gama seminar shi shugaban ba musulmi bane sai yake cewa daga abin da a jawabin sa na rufe zama yace daga abin da ya burge shi ya bashi sha'awa a zuwan da yayi da wannan seminar yadda ya ga wannan al'umar bata watsa da identity nata ba ta yadda da musuluncin ta rike musuluncin ta gamgam ana kiran sallah kamin ya duba ba kowa a cikin harko ya tafi sallah shi kansa abin ya bashi sha'awa a sheda sun ce bari su zadada masa su yi ta zama sun bata da Allah wanda suke so su burge shi ma ba su burge shi ba an samu nawa 2-0 duk inda ka je rike addinin ka gam ba daga kafa kai musulmi ne zaka yi musulunci wanda ba musulmi ba kuma yayi abin da yake yi baka hana shi ba amma dai kai zaka yi me zaka yi naka shine walladina yumassikuna bilkitabi Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihin lalle mu ba ma tozarta ladan masu kyautata ayyuka karki ji kunyar sa hijabi saboda kina aiki a office wai za ka kalle ki a ce to ke kuma ya haka ai office ɗin naku yawanci ba musulmi bane amma ke musulma ce wai kina ji kunyar sa hijabi wacce ta sa skirt rabin kafafunta a waje bata ji kunya ba wacce ta bar kirjinta a waje bata ji kunya ba wacce ta ba hannuwanta a waje in ta daga hannu gashin hammar tanta a fili bata ji kunya ba wacce ta bakanta a waje anguluma an yawo kashi nan kashin zai sauka bata ji kunya ba sai ke da kika fito cikin hijabi da sutura ta mutunci mutahajjiba ke ya kamata ki ji kunya kwanan da na karanta wata kissa mai ban tausayi wata mata a Ingila ita ma farace ta sako hijab har da niqab ta shiga supermarket za ta sayayya bayan ta gama hala kayan sai ta je desk na kashiya inda nan za ta biya sai ta samu wata mata ce a wurin matar musulma ce kuma balarabiya ce amma supermarket din sun dauke ta tana sai da kaya wannan mata musulma balarabiya ta sa dogon wando da t-shirt ta zanzare kanta babu komi an gyara gashi an sake shi a baya an daura masa ribbon sai ta kalli wannan mata da ke cikin hijabi ta ce irin ku kuke ba mu kunya menene haka ya za ki zo ki wannan shigar sai kace za ki shiga wani masallaci annabi ko dakin Ka'aba ki sani nan ba a kasar Larabawa kike ba kina Ingila ne kina London ne sun ba mu dama mu zo mu zauna a kasar su har mu ci abinci amma irin ku nan masu tsauran ra'ayin addini masu sa hijabi har da wani niqab ku kuke sa a tsane musulmi alhali mu baki ne a wannan kasar ki rufa mana asiri ki daina sa wannan hijabin ta ci mutunci hijabi ta gama sai da ta gama sai matar sai ta cire niqabin ta ashe matar mai hijabi da niqabin baturiya ce yar asalin Ingila ba ma balarabiya ba ce tana cirewa ta cire ta ce kalle ni da kyau ni baturiya ce yar asalin Ingila wannan musuluncin musulunta muka yi muka karbe shi amma ba mu taba jin natsuwa a tarihi rayuwar mu sai da mu karbi addinin musulunci wannan hijabin da kika ga na saka
Allah ne umurni a sa a Qur'ani annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar abun baki ciki annabin balarabe ne daga can area ku ta larabawa aka turo shi amma kin zo nan ingila inda ba musulmai ba kin ci mutuncin annabin kin ci mutuncin addini kin lalace kiwo musulunci zanga zanga baki tsaya nan ba kuma kina kokarin kiwo sauran musulmai masu imani wasiya su daina sa hijabi tace to ni balarabe ya ce bature ya ce nan kasan mu ce kuma ba wata doka a kasar mu da ta hana sa wannan hijabin kai lalatacciya in zaki dawo ki gyara addinin ki rinka sa hijabi ki dawo ki gyara in ba haka ba sai kin gama biye musu kai baki sa hijabin ba kuma basu soki ba basu kaunace ki ba kuma ki zama yar kasar ba kuma ki mutu a danna ki kabari ki ci dukan tsiya wajen malaiku ta maida niqabin ta tabiya kuri ta dauki zakarta ta wuce wannan balarabiya ba ta san sanda ta bashe da kuka ba kenan rike musulunci nan shine darajarka shine me darajarka shine mutuncinka duk wanda zai so kai so ka a matsayin ka na musulmi wanda zai kika ya kika a matsayin ka nawa a matsayin ka na musulmi shine walladhina yumassikuna bil kitabi inna la nudhi'u wa aqamu salata sannan suka tsaya da sallah Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihina lalle mu ba ma tozarta ladar masu kyautatawa اللهم اجعلنا من المصلحين سي الله يا شيخ يا غبا الرما وان نتقن الجبل فوقهم كانهم كلهم مظنون انه واقع بهم خذوا ما اتيناكم بقوه واذكروا ما فيه لعلكم تتقون Allah madaukin sarki yace wa izna taqanal jabala fawqahu ka ambata musu lokacin da muka daga dutse saman su lokacin da yahudawa annabi Musa ya karbo a taura aka kawo musu kun san me yahudawa suka ce ba za su yi aiki da taurar ba su ba su yadda ba ai mun ce ka nuna mana Allah kiri da kiri ba ka nuna mana shi ba kawai ka zo da wasu alluna ka ce Allah ne kawo ba za mu yi aiki da abin da ke ciki ba kaji mafiya sharrin bayi sai Allah ya ce ba matsala sai Allah ya sa malaika Jibril ko wani malaika ya je ya dauko wannan dutsin na Adur dutsin ya fi garin girma a dauko dutsin da ya kai girma Abuja Allah ya ce mala'iku ku rike dutsin a saman garin dutsin yana lilo shine wa izza taqanal jabala fawqahu Allah yace dutsin ya lulube garin ka annahu zullatu zaka dauka gajimare ne yadda in akai hadari gajimare ke lulube sararin samaniya baka ganin rana an kada ka kai sama sai me sai duhun gajimare to haka wannan dutsi aka daga shi saman garin aka rike shi yana lilo yayi wa garin inuwa gaba daya Allah yace wazannu suka tabbatar suka yi me suka tabbatar wazannu ai wa aikanu kalmar zan a larabci tana bada ma'ana da dama tana bada ma'ana ta zato kishiyar kini kenan kamar yadda Allah yake magana mafi wato ainihin kafirai idan aka zo aka karanta musu aka ce musu inna wa'adallahi haqqun wa sa'atu la rayba fiha wa idha qila lahum in sai ka gano wa idha qila lahum inna sa'ata atiyatun la rayba fiha qultum ba haka bane وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ إِنْ نَظُنُّ إِلَّا ظَنًّا وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ الله يا شيخ يا عندك يا شيخ مسلم
alƙawarin Allah gaskiya ne sannan sa'a kiyama din Allah raiba fiha ba makawa sai ta zo Allah ya ce qultum kafirai sai ku ce mana da neman sa'a mu ba mu san ma me ake cewa kiyama ba annaba ba sun fada ba sai ka ce to inna zunnu illa zannan mu dai kawai zato muke yi wa ma nahnu bi mustaqinina mu ba mu da yakini ba wasu gangance ba kun ga da aka ce inna zunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustaqinina kenan azzannu nan gurin ya zama kishiyar me ya zama kishiyar yakini ya zama zato kenan ya zama me ya zama zato to amma wani lokaci alqur'ani mai girma zai kawo kalmar zato amma yana nufin yakini ne kamar yadda yace kalla idza balagati taraqi kalla idza balagati taraqi na'am wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaqa wa iltaffat as-saqu bis-saqi lokacin da bawa yake gargara zai bar duniya ran an tattaro ta an tattaro ta har ta kawo a taraki ta zo makoshi sura a cire ta waqila man raq a lokacin aka ce to wa za a samu wanda zai zo ya ruqiya mara lafiyar nan ya tashi ina malamin da zai zo ya tofa masa addu'a ya tashi ina likitan da zai zo ya iya warkar da shi ya tashi shine man raq duk wanda yake da wata dabara da zai iya tada shi ya zo ya tada shi akwai mai iya tada shi babu lokacin bar duniya ya zo Allah ya ce shi mara lafiyan wazanna a daidai wannan lokaci shi ya tabbatar ya sakankance annahu firaq magana barin duniya ce lokacin da zai rabu da duniya kuma ta zo a wannan lokaci kenan nan gurin an ambaci zanna amma ma'anar mai take bayarwa tana bada ba'anar yaqin to irin tace wacce aka yi amfani da ita a cikin wannan ayar wazannu aiwa aikanu annahu waqi'un bihim sun tabbatar sun sakankance in dai basu bautawa Allah nan ba to dutsin nan zai faru ko san me ya faru aka ce ku zo ma atayna kun bi kowa ku rike littafin da muka ba ku na at-taura da karfi ku yi aiki da shi wallahi ba alwala ma haka suka fadi suka fara yi wa Allah sujada ranan ba magana alwala yake ba ashe duk ƙarya banza ce duk wanda kaga yayi tsiyaƙi Allah ya kai in Allah ya ga dama hatta kafiran maka da suka bijire Allah ya ce wallahi in ya ga dama aya ɗaya zai kawo su imani inna sha inna sha nunzil alaihim min as-samaa'i ayatan har kafiran makka nan da suke ta dauki ba dadi suna wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce garin damar mu ne muka bar su in mun ga dama Allah ya ce aya kwara daya tallintal za mu kawo kaga cewa sun kwantar da wuya sun yi biyayya Allah ne ga dama ya kyale su da Allah ya turo corona ya ce kowa ya sa ni kabi akwai wanda bai saka ba ba ma mata kawai ba hadda maza ku hadda liman da kuma da aka ce mata su samu niqabi wannan mai da mata baya ne mace inda samu niqabi ai ta koma dodo dodo Allah ya ce to a turo corona maga za a sa ko ba za a saka ba da corona ta danno miji da mata suna kwance kan gado kowa da niqabi Allah ka gafarta mana da adam mai rauni ga rashin jin magana haka suka fadi suke wa Allah sujada kuma sujadar da rabin goshi suke yi rabin goshi nan yana ƙasa idan su ɗaya yana sama yana kallon dutsen kare fado tun daga nan kuma har yau haka Yahudawa ke sallah da ido ɗaya na hagu da shi suke sallah har yanzu ido ɗaya na hagu da shi suke me da shi suke sallah na taba ganin bai Yahuda yana ibada Allah rabba na taba gani sau daya shine lokacin da muka je kasar Italy a wani gari ana ce masa Venezia
munzo airport zamu tashi muka tambaya ina zamu yi sallah sai aka ce mana akwai multiphase prayer room menene multiphase prayer room wai masallaci ne amma na kowane addini amma masallaci guda ɗaya ne daki ne guda ɗaya musulmi in yazo nan zai tashi sallar kirista in yazo nan zai sallar ba yahudi in yazo nan zai saboda haka a cikin ɗakin nan gefe ga ƴan gumaka gumakan Maryam da Yesu inda kirista in yazo nan zai nufa ta nan gefen ga Star of David tauraruwar annabi Dauda shi ko ba yahudi in yazo nan zai nan gefen kuma aka sa wata da dan alamun Kaaba shi ko musulmi ya zo na duba cikin daki da kwama sha laki da mutare da tare da shugaba da ce shugaba ya za a yace Allah ya sauka yin sallah a wannan daki yace ko ka hanya karamin jumita to anan ne muka samu wani behude yana bauta ya daura farin mayafi kamar yadda ake sa harami haka ya daura ya daura wata fitila a kansa tana haska sama ya dage kafa daya daya kafa sana kasa daya kafa ya dage ta sama ya daddaura wani kaman bel bel a daya hannun nashi ya rufe ido daya ya bar ido daya a bude ido dayan dake bude kuma yana rike da talmud shine littafin yahudawa yana wani karatu da ido daya nace kai Allah mun gode maka da muka zama musulmai yana karanta wani abu da ba na jin me yake faɗa nace to yau Allah ya goda mun bai hude yadda yake me yadda yake bauta saboda shi bai hude bai ma yadda ka shiga yahudanci ba yadda muke yawo neman musulmai kristoci ke yawo neman wa zai zama kirista to shi bai hude bai yadda ka shiga yahudanci ba shi addinin su ya ce na haihuwa ne in dai ba uwarka ba yahudiya bace ta haihuwa ka to kai bai yadda ka shiga masa addini ba kaji mugu to me yasa yake kokarin ya raba ka da musulunci yace wa in ya raba ka da musulunci sai ya shigo da kai addinin yahudanci ai ya girmama ka ne abinda yake so ya raba ka da musulunci kuma kaka shigo yahudanci ka zama dan iskan gari kai kana wanta garare akan hanya shi abinda yake bukata kenan amma bai yadda ka zo kai nashi addinin ba ban sani ba taron kunnan kowa ko ne taba ganin bai yahudi yana wa'azi yana cewa a shiga addinin yahudanci ni dai wallahi ban taba gani ba shi bai da ba shiga addinin nasa ba saboda shi a aqidarsa jinsin sa na yahudawa ne kadai Allah ya halitta da maniyin mutum sauran mutanen duniya da maniyin doki aka haife su aka halice su me yasa aka yi shi da maniyin doki dan su masa hidima shi yasa wajen bai yahude kai ka zo ka masa hidima ne amma ba mutum ne kai kaman shi ba shi yasa za ku ji an kashe bai yahude guda daya sai su kashe falistinawa guda 100 amma ba su huce ba suna ganin ran wayannan falistinawa guda 100 bai kai darajar ran wannan bai yahude kwana daya ba bai yahude kenan shi yasa aqida bai yahude idan ya zina da mace in bai yahude ya ce to ba kyau ya saba wa Allah amma in ba bai yahude ya bace duk wacce ya zina da ita ba laifi bane idan bai yahude ya saci kudin bai yahude yayi laifi ya saba wa Allah amma idan kai ba bai yahude bane bai yahude ya saci kudin ka ko ya ci kudin ka ko ya kwace bai saba wa Allah ba idan bai yahude ya kashe bai yahude ya saba wa Allah a addinin shi amma idan wanda ya kashe ba bai yahude bane to bai saba wa Allah ba kaman ka zo da mota ne ka buge dan akuya babu wata matsala ba wani laifi da ya aikata yadda bai yahude yake rayuwa kenan su sune yan gaban goshin Allah sune zababban ubangiji saboda haka addinin nasu ma ba su yadda kai me ba ba su yadda ka shigo cikin addinin ba to tun daga wancan lokaci haka suke ko ba za su canja ba ila yawmil qiyama sai da Allah ya sa aka dauko dutse za a murkushe su to a lokacin ne suka yi imani suka yi da za su yi bauta Allah ya ce ku zo ma ataina ku bi kowa ku rike wannan littafi da muka baku da karfi wazkuru ma fihi ku kuma ambace abin da ke ciki ku rinka tunawa junan ku da abin da ke ciki la'allakum tattaquna ko za ku kiyaye dokokin Allah Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce mai a gaba da rama wa in akhadha rabbuka min bani adam وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى
kuma kamar yadda na gaya muku jiya nace Yahudawa su kirkirar tattalin arzikin duniya duk yadda kai bai huje kuma sai ya samu kobo a jikinka ka kalli yanzu shaddodi na alfarma masu tsada ba su ne su gezina ko wayannan manyan shaddodi Yahudawa ne ke su jelan da ka je Liverpool Street duk shagunan da ake kawo su ake sayar da su na Yahudawa ne zaka je ka same shi da yake karamar hudarsa amma ya dauko baki ko dan Afirka ko dan Asia ko dan India ya aje shi yana masa ciniki amma in ka shiga kauce wajen can cikin office inda asalin mai wurin yake gaba daya ba Yahudi ne zaka samu a zaune duk zannuwan nan da mata ke sawa masu tsada irin su Holland irin su Superwax irin su Empire irin su Sheraton irin su embellish exclusive di Yahudawa ke yin su ba daga London ake kawo su ba ka je London ka je Liverpool Street duk daga nan ake kawo su duka shaguran da ake kawo su Yahudawa ne mace ta gama haduwa shine ta sa gwal daukunan gwal ko sarka gwal warwaro na gwal ina ne headquarter gwal na duniya gaba daya yanzu headquarter gwal ta duniya gaba daya suna Antwerp Antwerp tana cikin kasar Belgium tsakanin garin da Brussels capital na Belgium bai wuce kaman kilomita 80 hakan nan ba wani abin da zai baka sha'awa a wannan garin ne ahlus sunna na Europe gaba daya sautu suna Europe su ma a wannan garin anan suka gina headquarter ahlus sunna ta Turai gaba daya ta kuma a wannan headquarter ahlus sunna ta Turai wallahi an ba kungiyar izala office a wurin yanzu haka muna da office a wurin ana Antwerp yanzu haka ana cikin aikin bai gama kallon maluwa gaba daya ba amma in ya kammalu gaba daya za mu aje officer guda daga nan za mu zo mu dauki wani dan agaji ko wani alarama ko wani ustaz mu kai shi mu aje shi a wurin shine jakadan izala a headquarter ahlus sunnah Turai gaba daya ya ringa coordinating harkokin kungiya da da'awata a kasashen Turai duka so in Allah ya aminci to nan da headquarter gwal ta duniya kuma board din nasu wajen mutum 18 ne amma Yahudawa ne da na san baki kwara ɗaya ne a ciki bagar fata kwara ɗaya ne shi ma wani dan Central Africa shi din karan kansa sai da aka dakatar da shi saboda ana ganin yana taimakon musulmai ɗansa da matarsa sun ji mun shigo Brussels sun taso har sun zo cewa da Allah mu taya mahaifin nasu da addu'a Allah ya fidda shi daga halin da ya samu kansa a ciki duk tattalin arzikin da ka sani na duniya da siyasar duniya kuma a hannunsu take ka ji munafukan bayi Allah ka tsare mu daga sharrinsu to yanzu Qur'ani mai girma ya dauko mana wani dogon tarihi Allah ya ce wa iza kaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ambaci lokacin da Allah ya riki alƙawari da zuri'ar bani adama tun kamin a haifo su zo duniya hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi na farko hadisin Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji ya shafi bayan annabi Adam da ya shafi bayan annabi Adam sai ya fiddo da zuri'ar annabi Adam duk wanda zai fito daga tsatsan annabi Adam tun daga na farko har zuwa tashin alkiyama sai da wannan zuri'ar ta fito a wannan lokaci Allah ya baza su sai ka ce kwari kaman kiyashi duk wanda za a haifa tun daga zamanin annabi Adam har ranar tashin alkiyama hadda kai ma kana wurin a tsugunne hadda ni ina wurin hadda alaramma yana wurin mutawallan digi kana nan digi
duk duniya da ya fidda zuriyar annabi adam gaba ɗaya waɗanda za su zo duniya daga na farko zuwa na ƙarshe duk wanda ba a yi wannan taron da shi ba ba zai zo wannan duniyar ba sai wanda aka yi wannan taro na sikirinin da shi to shine Allah ya bada iko aka haifo shi ya zo duniya sai Allah ya ce mana gaba ɗayan mu duk duniya an haɗu alastu bi rabbikum ba ni ne ubangijinku wanda za ku bauta ba in kun je duniya kalu bala gaba ɗayan mutanen duniya suka ce ya Allah in mun je duniya kai za mu bautawa ba za mu haɗa ka da kowa ba Allah ya taimake mu da muka ce bala ba mu ce na'am ba da mun ce na'am da mun kafirce dan a ƙa'idar larabci idan tambaya ta fara da korewa idan ansar za a tabbatar ne to da bala ake ansawa ba da me ba ba da na'am ba Qur'ani yace takadu tamayyazu minal ghaiz takadu tamayyazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha fawdun sa'alahum khazanatuha alam yahtikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allah min kun ga da aka tambaye aka ce alam ya'tikum nazir wannan tambaye da mai ta fara da korewa naga suna kallo na in baka gane ba karka damu dama ba da kai nake magana ba da daliban ilimi nake magana halin yanzu ba sai ka gane ba karka damu ba matsala bane wata kaida ce kawai ta larabci tambaye ta fara da alam ya'tikum nazir ashe masu gargadi ba su zo muku ba tambayar an fara ta da me da korewa to da aka tashi ba da ansa wace ansa suka ce kalu bala ba za su ce na'am ba an gane da abun yake shi yasa ko kai in zaka ba da ansa karshen suratul tin idan ka karanta alaysa allahu bi ahkamil hakimin me kake cewa bala dan ta fara da korewa alaysa allahu bi karshen suratul qiyama alaysa zalika alaysa zalika biqadirin ala an alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta alaysa an fara da korewa idan ka zo zaka ba da ansa me zaka ce sai ka ce bala ina fata an gane to shi yasa anan gurin da Allah ya ce alastu bi rabbikum wace ansa suka bayar qalu bala suka ce shahidina ya Allah mun shaida dama kuma Allah ya haka ne domin ya shaidar da mutane akan karan kansu shi yasa ya ce wa ashhaduhum ala anfusihim qalu bala shahidina dukkan mutanen duniya muka ce Allah za mu bautawa sai Allah ya ce to abin da yasa tun yanzu ne wannan zama da ku muka yi wannan ittifaki an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza gafilin kar ku je duniya ku mun shirka ranar tashi alkiyama in zan kama ku ku ce ku ba ku san cewa bana so abin shirka ba shi yasa ne wannan magana da ku ko kuma me aw ta qulu inna ma ashruka aba kuna min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihi Allah ya ce auta ƙulu kar ku je duniya ku mun shirka in kiyama ta tsaya nazo zan kama ku ku kafa mun hujjar da bazan karba ba wace hujja ce wannan ku ce inna ma ashraka abauna min qablu ya Allah mu matsalar da aka samu sannan muka je duniya sai muka samu iyayen mu mushrikai ne to tunda su suka haife mu bamu da zabi sai muka bi addinin su Allah ya ce bazan karbi wannan hujjar ba ku ce inna ma ashraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim mu zuri'a su ce da muka biyo bayan su mun same su mushrikai to ya Allah ya za a yi dole mu zama mushrikai afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun ya Allah zaka halakar da mu saboda abinda masu banna suka aikata
Allah yace to nayi wannan zaman da ku tun ba mai baba a cikin ku ba uba ba da ba kawu ba jika ba gogo ba kowa yanzu daga tsantsan annabi adam na fito da ku gaba daya azubi ne wannan alƙawari tare da ku dan kaje ka samu ubanka mushriki to ba hujja bane baran karbe wannan hujjar ba an gane karatu sai da aka yi wannan zaman kowa yi wa Allah alƙawari kai tsaye zai bauta masa sannan aka dauki wannan aka sa a cikin wannan sai wannan ya zama babansa shi kuma ya zama me da aka sungume su aka jefa a cikin wancan tsatsansa sai ya zama shine kaka aka sungume su duka aka jefa a tsatsan wancan sai wannan ya zama kamakunne aka wanda ba a jefa masa kowa ba bai sai haihu ba haka aka sa tsatso tsatso to daga nan ne aka fara samun iyaye da kakanni amma sanda aka yi wancan alƙawari ba uba ba da ba kawu ba kowa saboda haka dole ka bi Allah kowa yayi shirka kai dole ka bi Allah in ba ka bi Allah ba zai saurare ka ba Allah ya riga ya gama da kowa wani zai ce nayi shiru na buga na gagara tuno sanda aka yi wannan zaman kar Allah ya saka tuno amma dai an yi an gane karatu dan labarin tambaye ku anan duk tare muna wane ne bai sha nonon uwarsa ba kowa ya sha zaka tuno sanda kake sha tsakaninka da Allah wanda ya tuno ya gaya mana baba wannan ba wa zai yi tuno ran da aka yaye shi ran da aka yaye ka wace kwama cala aka yi da kai a gidan ka ta da rikici sai ka sha nono aka ce ba za a baka ba aka yi ta bala'i da kai ka dinga kwala mutane kuka da daddare ka ce kai san baka yadda ba za ka yi tunawa to idan ba za ka yi tunawa kenan shi akwai abin da zai wuce duk yadda kai a kwakwalwarka ma ba zai iya zuwa ba shi yasa Allah ya sa magana a Qur'ani domin Allah da kansa ya tunatar da mu to amma ka lura annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kullu ibn adam yuladu ala alfitra duk dan adam sanda za a haihu shi akan cikakkiyar halittar sa ta musulmi duk dan adam zai zo duniya da za ka kawo dan adam a duniya a bar shi ya girma da dabi'a musulmi zai tashi saboda wancan zaman da aka yi shi daga nan ne ya samu fidirarsa ita ce me musulunci fa inna abawaihi iyayensa ne uwa da uba in an yi rashin sa'a su mai da shi ba yahude ko su mai da shi ba nasare amma dai akan fidirar musulunci yake zuwa duniya duk yaron da aka haihu Allah ka gafarta mana kuma shi yasa za ga fidira ta musulunci ta fi kowace dacewa duk abin da aka ce musulunci ne zo da shi in ka kalla sai ga ya dace da rayuwar dan adam Allah mun gode maka da ka bamu wannan addini malamai suka ce daga abin da wannan ke karantarwa shine baya halatta ka bi iyayenka in suna kan shirka ba za ka bi su ba wa za ka bi annabi Muhammadu za ka bi bai halatta ka bi kowa akan bata in bata ne kowa ma kar ka bi shi kar wasu tsofaffi su ce to kaga daga na gaba ake ganin zurfin ruwa kuma mu ne na gaba dama Allah ya ce bin na gaba bin Allah to ka biyo mu a yi shirka ƙarya suke kar ka bi su to na ji na gaban ma ya da na gabansa ko ba na gabansa in an yi gaba-gaba wane ne gaba-gaba ɗaya shi ne annabi Muhammad shi ne wanda binsa bin Allah ba kai ba man yuɗi rasula Allah ya ce duk wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya to wannan shi ya yi wa Allah biyayya shi ya sa a Islam inna wajanna aba'ana ba hujja ba ce wai ka kafa hujja da cewa iyayenka ka samu suna yi duk waɗanda suka kafa hujja da cewa sun bi addinin iyayensu da kakanni Qur'ani sai da ya zarge su annabi Ibrahim قال أرأيتم ما كنتم تعبدون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون دعوا بايا واتل عليهم نبأ إبراهيم واتل عليهم نبأ إبراهيم
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعون لكم إذ تدعون أو ينفعون أو يضرون توجه أنسى سكبارا يا كريم هجر قال أترأيكم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم المقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا ما الله يتي مسو أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون توبرنا دعوة سورة لقمان وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير توبنا وكما تكن سورة الزكور في وإنا على آثارهم مهتدون مجيقبا وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها يا إيقان قران إلا قال مترفوها إنا وجدنا وإنا على آثارهم مقتدون قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما توجه الى سوره المائده سيا كاوتا يا ايغغرا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون شيء الله أكبر الله أكبر وسورة لكم دوينا أيون على رمى كرن تامنا وانا نسكي كفو حجة دا سنبي الديني إياهيني Allah ya ce to yanzu iyaye za ku bi su koda kan bata suke ai annabin iyaye ne suna kan shari'a idan iyayen naku basu san addini ba nan ma sai ka bi su yanzu wanda ya tashi ya samu baban sa kidnapper ne sai ya ce shi ma sai ya zama kidnapper tsakanin ku da Allah ya tambaye ku ya kamata wannan tambayar Allah rabu a ce kuna ne ake wannan tambayar idan ba kuna ta ne ya tashi ya samu duk yaje to barbar ya tashi ya samu gidan boko haram ake shi ma sai ya shiga boko haram to ku saurara ku ji
a duk duniya mutun ɗaya ne aka yadda yayi addinin iyaye da kakanni duk duniya mutun ɗaya ne a ce wa yasa kaka ce babana idan aka gani ya ce a gidanmu kuma shikenan abin ya zama addini Allah ya yi da mutun ɗaya ne shine wanda babansa annabi ne idan babanka annabi ne to ya halatta kai addinin gidanku ah Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je aikin haji sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace su canja aikin haji su zo a tamattu'i sai na Aliyu kawai sai yazo ya same ta ta mai da aikin hajin ta tamattu'i ta koma kamar mai zaman gida yace ke kuma waye saki tace amara ne abi babana ne yasa ni akwai sanan mai karin biyari sai dai a ce ranke dai Allah ya kara girma da daukaka mu ma mun bi saboda babanta annabi shi yasa annabi Yusuf da aka ce masa me addinin ka yace shi addinin iyaye da kakanni yake yace wattaba'tu millata abai wattaba'tu millata abai ibrahim wa ishaqa wa ya'qub iyaye dan gari ذلك ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون menene addinin ka yace wattaba'tu millata abai ni na bi addinin iyayena da kakannina ne to amma su wayene iyayen da kakannin nashi ibrahima annabi ibrahim yaya annabi ne ko ba annabi bane ishaq annabi ne ko ba annabi bane yaqub annabi ne ko ba annabi bane kenan shi iyayensa da kakannin nasa duka annabawa ne yusuf nabiyullah ibnu nabiyillah ibnu nabiyillah ibnu kalilillah shi kada ya samu wannan darajar a duniya shi annabin Allah dan annabin Allah jikan annabin Allah tattaba kunnan annabin Allah to yanzu wannan bai addinin iyaye da kakanni ba addinin wa zai to dan labarin tambaye ka dan ladi babanka annabi ne tsakaninka da Allah ya tambaye kakanka annabi ne babanka kakanka annabi ne to ko da rashin hankali muna magana kana mu ba za mu bar abinda muka gani iyaye da kakanni to a tafi iyaye da kakanni a wuce wutar jahannama subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullah mun gidda ne an tambaye hula ne